fargaba kansu wallahi ba na yi, ko za a bar da ni so yayi rawani a zuciya. Yau gani azzaka mai wuya sai ba ta hokije, tafiyar biri a yashi ta sanya ni na gaji. Waya wani duniya waye zai bani agaji, ku ba ta so na sha cuta ta kama zuciya. Takaddama akan so ta sa za a bar da ni, hali na ha'ula ina kewa za ya fidda ni. Cuta irin ta soyayya ta yi minni lahani, ta kau da fargaba ta yi min rawani a zuciya. Faduwar gaba, faduwar gaba, faduwar gaba. To wani abin tunani a nan, waye wannan dagen ne da zai zama annoba a cikin al'umma? Duk inda ka faɗi shi a dinga jin tsoro? Ba shi ne fa soyayya yarinyar nan ta kama ni. Gaskiya ko ƙanwarsa ce ni fa ina ganin ba gudu ba ja da baya. Shi kenan zan ƙoƙari in gwada in gani. Salamu alaikum. Amma Abokina wanda ke faruwa ne? To wai da Allah in tambaye ka mana, Ina jin ka. wai waye da gani? Kai? Dage? Ina lokacin da wani gaya maka taɓa tambayarsa yake mana wani akan wannan yarinyar yake ce mana akwai wani ɗan daba ba shi da imani. To shi ne Dage. Ba shi da imani kwata-kwasansa. Ya ce akan yarinyar nan zai iya kashe kowa. Ka san wani abu ne? Ina jin ka. Yarinyar da na haɗu da ita jiya nake mutuwar santa, ƙanwarsa ce fa. Kai abokina kana cikin matsala. Ka yi soyayya da budurwarsa, ka yi soyayya da ƙanwarsa. Gaskiya abokina kana cikin matsala. Yarinyar nan kai zama mu ma da muke da kai zai gagare mu. Kashe ka ko ya kashe ni. Ka ni gaskiya ka gama tafiya ta. Kawata, ina za ki haka? Wallahi zan shiga makota ne. Ok, dama na ce kwana biyu bari in zo in gaida mama. Wallahi ba ta nan ta fita. To Allah ya dare ita lafiya. Amin. Yawwa kawata ina wannan gaye na ran nan wanda ya tare mu? Ok, ina. Shekaran je ina zaune a gida kawai sai na ga yaro ya aiko. To ya kai san gidan na? Wallahi ni ma ban sani ba kawai ganin shi ne a kofar gidanmu. To na kina faɗa ko kin faɗa. Har kin gano ni kenan. Sai ka ce yau na san ki. Gaskiya kan to mu je ki raka ni makotan mu dawo. Shikenan mu je. Shirya Allah ya kawo mu a rafin ki ga shafin kasuwan da zaki. Gaskiya ne. To amma da Allah jiya ba muna tuwa mun haɗu da wani?
To kin ce min yaron ya yanke ni kuma tun kike da shi ka tsora ba. Da Allah me tsakanin ka da shi? Yaron yayana ne. Kuma dama na faɗa maka yayana ɗan daga. Na tabbatar maganin da ya mana yanzu labari ya je shi. A yanzu haka ma tsayi wannan da nake yi da kai wallahi a tsorace nake saboda komai zai iya faruwa. Yanzu zai in zo in yi in tafi kenan. Gaskiya. Saboda ba na son wani abu ya same ka. Zuwan shi nan matsala ne a gare ni. Don haka ne bari in canza hanya saboda kar a zo a samu mamaki. Gaskiya na goyi da bayan ka. Shi kenan bari in tafi sai an jima ko? Ba ki tsaya ba? Ba ki tsaya ba? Ba ki tsaya ba? Kai! Me haka me ya haɗa ki da yayan? Me haka tsaya? Me ya haɗa ki da shi? A'a! Me haka? Anti ki bani in sassara yarinyar nan. Kai yanzu duk tijaran nan taka ba za ka daina ba? Ka addabi 'yan titi mu ma 'yan cikin gidan ba za ka ban mu zanna lafiya ba? Wai kai wani irin lalataccen yaro ne eh? Na hana ta kula mutane a waje amma bata ji ba yarinyar nan ko. Ki banni da ita ko ya anti. To idan bata kula mutane ba uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida ku zame mun bala'i a cikin gida? Kai can ana mun hayaniya akan ka ita ma so kake ta zauna ba zan aurar da ita ba? Wannan ai rashin kunya ne. Anti fa yarinyar nan fa ke kike daure mata gindi take yin abin da take so fa. Kar ka so ma nuna ni da wannan abin. In ba haka ba zan zabga maka mari in tsinka maka mari tunda kai baka da mutunci. Ni ki tsaya. Ka zo ka dake ta tana kusa da ni. Tunda iskancin naka ya kai haka. An daure maka kai ba ubanka ne ya daure maka gindi kake iskanci ba? Za ki fito ne wallahi sina yayyan ina daddatsa ki. Ni ba ka hada da ni tunda rashin kunyar taka yayi kamari. La ilaha illallah. Shiga daki. Ka biyo ta dakin. Mara mutunci fitsararre kawai. Manyan mata gimbiya Halimatu Sadiya. Kwana biyu. To, yau kuma da zolaya ka zo? Zolaya kuma? Kowa san duk ƙauyen nan ke babbar yarinya ce. Gaskiya na gode. Ina zuwa haka kuma? Zan je gidan kawata ne. So? Ko za ka raka ni? Dan Allah da gaske ke? Da gaske nake ma. Ko ba za ka ba? Ha ba ni din ne na ma isa. Mu je kawai. To shikenan mu je. Gaskiya yau fa ina cikin farin ciki. Ko na me? To ya za a yi ni da na san cewa da kwata-kwata baki damu da ni ba gashi kuma Allah ya sanya wai har so kike in raka ki. Ta ikon Allah kenan. Gaskiya to ni yau wace irin godiya zan ma ubangiji na. Kaga sai ni ma na yin kokarin na taya ka gode wa Allah. Sai ta godiya nake amma yanzu na nake yanda ka san ango. Allah ko? Saboda farin ciki ba? Gaskiya to na taya ka da wannan farin ciki. Gaskiya ne. Kai ikon Allah. Wai dama Halima tana so na amma take ta mun walakanci a baya? To yanzu gashi kuma na kamu da soyayyar Zainab. Ya zan yi da rayuwata kenan. Yan mata biyu a ƙauye ɗaya gashi duka cikin cakwakiya. Yayan ɗaya makashi, saurayin ɗayar ma makashi.
Kana sa dariya yi sosai. Ai ba haka. Zayyat. Kin ga dole ne ai zan yi. Ko ba haka ba. Gaskiya kan abun murna ne. To kaga mun karisa bari in shiga. Ka jira ni anan ba in shiga na fito da ita. Allah ya sa ma tana gida. To ba damuwa sai kun fito din. To shikenan. Matsoraci sai ka ce ba namiji ba? Wallahi ba haka bane, to aikin san yanayin yanda garin naku yake. Zinariya ta ke. Wallahi na kullun da dake ki. Zai dina kenan. Da a ce za a iya ciro zuciya da na ciro maka tawa kaga zunzurutun so da kaunar da nake maka. Siyani. Sana gode. Ya sarauta. Sarauta sai ko manya. Amma dai kin kanki ke da kin sani. Mu sai dai a kira mu sarakan, amma mulkin yana hannun su ai. Haku ne ai. To ai mun kama mulkin baya tafiya idan babu. To kuma haka ne fa. Gaskiya ne. Daga ina haka? Wallahi kaga daga gida nake mama ce ta aike ni nan ba ai zan kabo mata sako. To. To gaskiya haka mata ki sauri ki je ki karɓo mata sako. Ko za ka zo ka raka ni? Kai ai ina ganin ya kamata sai ki je saboda ina gudun kar mamata kamanni ne na rike ki. To ai dama waye ya rike ni kai ne ka rike ni. To yanzu yaushe za ka zo gidan mutunci? Kai haba ki yanzu kina nufin kina so ki tura ni inda za a hallaka ni kenan? Ta ya zan tura ka mahallaka ni da kaina bayan kai ne masoyina wanda nake so kuma cikon rayuwata, ta ya zan yi ganganci da rayuwata in tura shi inda na san zai cutu. Karki damu, faduwar gaba asarar namiji. Daga yau na daura dan mara, na ja tunga na dake, ko da zan mutu akan ki ba guri ba ja da zan zo. Ka tabbata? Insha Allah, amma dai ya kamata ki tafi din. Shikenan zan tafi, amma fa ka tabbata ka zo. Insha Allah zan zo. Karki da. To shikenan. Shikenan sai an jima a gaishe mu. Allah ina tambaya gidan su Zainab kanwar dai. Gidan suwa? Zainab. Wace Zainab, kin san Zainab kuwa? Kawata ce. Kice. Ban san gidan ba ne. Gidan su mana. Normal ne. Ke ma da alabuda ce kenan, dangin alabuda ne. Ai normal ne, ya kamata zo mu je a ranar.
faduwar gaba kansu wallahi ba na yi ko za a bada ni so yayi rawani a zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoya ma abota kallon shirye-shiryenmu wanda suke kan can sunana Nura Mustapha Wayi. Ina kiran ma abota kallo da su hangarta su je sabuwar channel ɗin mai suna Sa'adatu TV domin fara kallon sabon shirin mai suna Dabar Zamani. Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama. Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa. Ya dan mace kake magana. Mai salo ne a gabanka. Na jama'a na neman wannan rana. Billahi wahidin ka hari ya hada. Ya hada kuma ta zo. Shirin fim Dabar Zamani shiri ne da ya zo da faɗakarwa da kuma wani sabon al'amari wanda yake koyar da mu wasu darussa waɗanda za su amfani ba cikin rayuwa. Saboda kan na kira da masoyan mu da ku garzaya ku je Sa'adatu TV ku yi subscribing ku danna kararwa domin ci gaba da wannan kallon fim mai suna Dabar Zamani. Masoya kar ku bari a baku labarin wannan shirin. Sunan shirin fim din Dabar Zamani, channel din kuma sunanta Sa'adatu TV. Sai kun yi. Har ne zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba? Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki. A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza. Da wa kake waya? Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata ba ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata. Duk da cewar ta san dan fim ta aura. So da zargi. Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba? So da zargi shararren fim ne wanda ya kunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage. Me zan maka Ima? Kai da kake buran halakar da ni. Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala. What? Sai me? Ka sake ta? Matattawa? Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na. To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba. Kaga malam dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai ta gagara toshe kunnuwanta da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke dauke da shi. Imam. Mashirin shirin Isa Koki, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto. So da zargi.